أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الذي. السلام عليكم. mun da kan karatunmu na matun ajrumiya in ba manta ba da za mu tashi babul af'al. Malamin ya ce babul af'al, babin da yake bayani kan fi'iloli. Af'alu jam'u fi'ilin kenan. Ya ce al'af'alu salasatun, fi'iloli wato sun kasu gida uku: madin fi'ili madi, wa mudari'un da mudari'i, wa amrun da amari. Madi shine wanda ya gabata, an kira shi fi'ilun madin wato ala wazni fa'ilin kenan, daga fi'ilinsa na maza ya gabata. To madin fi'ili da ya gabata wanda riga, kama da turanci ce past tense. Mudari'i kuma shine mudari'i wanda ake cikin yanzu, kamar present tense. Mun sani da turanci akwai present simple tense, akwai present continuous tense, akwai future continuous tense, makama ce I will be going. Kaga future ne amma continuous tense, I will be doing it. Misali, akwai past continuous tense, kamar ka ce I was reading when you came in. Kaga I was reading past continuous tense ne, past ne amma continuous. I was reading my book when you came in, when you knock on the door. Kamar wannan, I was crossing the street when you park your car. Wani abu kamar haka. Misali, to su a larabci sai dai ka samu past tense madi kenan, present tense mudari, amari ko su turawa ba su da shi. In za mu yi coining su sai mu ce command tense. Misali, na umarni ne. Misali, the language permit kenan, cewa na amari. Nahu daraba madin kenan misalinsa. In yace nahu yana nufin misali. Daraba misalin fi'ili madi kenan, ya bige shi. Kaga ya gama dukar past tense ne. Yadribu yana dukansa, ta yanzu yana ciki bai daina ba. Idrib ka dake shi na umarnin kenan. To sai ce fal madi maftuhul akhiri abadan. Shi fi'ili madi kullum harafinsa na ƙarshe fataha ne. Daraba, akala, shariba, zahaba, raja'a, dakala. Mun faɗi dakala da kharaja ko? To duka harafinsa na ƙarshe maftuhul akhir ne abadan. Wal amru shi wani amari majzumun abadan, harafinsa na ƙarshe kullun ɗauri ne. Wal mudari kuma ma kana fi awwali ihda zawaid al arba'i. Wani ne fi'ili mudari? Shine wanda a farkonsa akwai hurufun ziyadan nan guda hudu ga suna, su ne anaitu. Mudari ko dai fara da a ne ya zama af'alu, kaga alifin farko na anaitu kenan ko ya fara da nuni na fa'alu, ko ya fara da ya yaf'alu, ko ya fara da ta taf'alu. Anaitu yajma'u ha qauluka anaitu. Wayannan abinda bature ke kira prefix, ana ganewa kalmomin da su zo kafin, ko harfin da su zo kafin suna. Misali, kafin fi'il su za su riga fi'ilin zuwa. To shine in wannan haruffa da suka karu zawaid guda hudu, in ɗayan su ya zo farkon fi'ili to mudari ne. A, na, ya, ta, anaitu. Huwa marfu'un abadan, shi kuma kullu rufu'a ne da shi, hatta yadkhula alaihi nasibun aw jazimun, sai in harafi mai yin fataha shine nasib, allazi yansibu kenan, yansibul fi'ila. Ana ji ko? Aw jazimun, ko fi'ili mai, ko harafi mai yin dauri ya shigo. Fa nawasibu ashar, haruffa masu yin fataha a harafin ƙarshe, harafin da in ya riga mudari zuwa zai wa mudari harafin ƙarshen fataha, guda 10 ne ga sunan. Wahiya an, lan, izan, kai, lamu, kai, lamul juhudi, wal jawab bil fa'i. Ana ganewa? Wal wawi wa au, su 10.
allan an yaf'ala ka gane sai ce menene wala yajuz law an yaf'ala fi'lan hatta ya alama kaga hukuman lahi fi hatta to kaga akwai hatta a cikin guda 10 ga hatta na kun ganta ko hatta ya alama to hatta ne ta yi fata an ita ta ce an yaf'ala da yaf'alu ne wa yaf'alu Allahu ma yasha cikin sautu Ibrahim haka ne to in kaga yaf'ala to an ta zo kafin ita ko kai yaf'ala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ta'tiyakum fa yaqula to akwai fa aljawab bil fa'i gashi nan ko fa yaqula rabbi to allan haka lan yaf'ala lan yakula lan yazhaba falan abrahal arda hatta ya azana li abiya hatta ya azana kaga shi azana shi ma da ba so da hatta an gano wannan illa man kana lan yadkhula bai maimakon yadkhulu lan sai ta yi fata yau allan izan haka izan shi ma izan ya fa'ala ko izan ya ana ganewa haka kai ya fa'ala haka lamu kai ana ganewa likai lamu kai a ce kai la li Allah ya alama ka likaila ana ganewa to in ta zo ita ma fata fi kyau fi ilimin dari sai me kaila ya kuna dulatan bainal agniya minkum kaila ya kunu ne ba dan lamu kai din ba kaila ya kuna dulatan bainal agniya minkum lamu kai lamul juhudi ana ganewa la ta jayayya in zaka kana so ka musanta kaman ka ce misalin ta bai zo mun ba wallahi lamul juhudi wa hatta mun faɗi hatta ko wal jawab bil fa'i shine fa yaqula rabbi fa yaqula da fa ne fa yaqulu ne amma saboda jawab wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fa yaqula fa ce ta yi fata an kiyaye fa yaqula rabbi laula akhartani wal wawi wa au da wau ita ma in ta zo menene misalin wau da take yin fata jawabi da wau fa kaman faɗin ba ka ɗauko mu yaqulu allazina amanu ba a'a kaga shi ma fa yaqula rabbi saboda wa anfiqu mimma za ku kashe dukiyanku da muka azuta ku kafin mutuwa ta zo ɗayan ku fa yaqula kaga jawabi ne da fa haka jawabu bil wawi kaman jawabu bil fa'i ne an kiyaye in yazo man wawu ya zo a matsayin jawabi ne walaula a wawu din ya fili mudari zai bi wawu din amma wawu din wawul jawabi ne kaman yadda fa wannan ma jawabu bil fa'i ne jawabu bil wawi dan da zaka ce wani kuma zamu ina ta adugun da wawu ne ta zo wurin duk da ba muhallin ta bane da shi ma fataha zai saboda jawabul wawi kaman jawabul fa'i wajen yin fataha mafili mudari haka au ana gane yawwa au ta qula la wanna Allah dani la kuntu minal muttaqin ana ji cewa anibu ila rabbikum wa asimu law min qabli an ya'tiya ahadakum min qabli wa asimu law
min qabli an ya'tiyakum al'azabu summa la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan aw taqula nafsun to aw din nan saboda jawabu bi auni jawabin wa anibu ila rabbikum ne kar ku kin hakan kuma yazo ya zama aw taqula nafsun an taqula nafsun ya hasrata ala ma farzu fi jibla wa kuntum min as-sakirin to daga an sai me dama an faɗi an sai aw taqula law anna Allah hadani to aw da ta yi fata ma law anna Allah aw taqula saboda jawabin wa anibu ila rabbikum aw taqula hina tara azaba law anna li karratan ana ji sai jawazin masu yin dauri masu yin jazma dauri mafi da mudadi ga sunan lam lamma alam alamma lamul amri wad du'a la fil nahi wad du'a wa in wa ma wa man wa mahama wa izma wa ayyu wa mata wa ayyana wa aina wa anna wa haisma wa kaifa ma wa idan fi shirika satan guda 18 sune lam yalid nan mun bada misalin sa haka lamma menene ba ya tuna mana misalin lamma cewa yawwa cewa qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu asam walamma yadkhul to ba dan ya ittisali da al-iman ba walamma yadkhul ne walamma yadkhul al-iman fi qulubikum an gane to lamma fi'il mudari zuzu bayan sa da dauri ne ana ji lamma ya'kul lamma yadkhul misali lamma alamma haka alam aqul lakum alam aqulu ne fa to lam din alam ne ta jawo aqul lakum aqul laka innaka lan tastadi amai sabra alam lamma alamma haka alamma ana ji ko ina alamma yatikum alamma ana gane ha latikum bin sun qalu bala qalu fatu to alamma shi ma fili da daure fili mudari yake lamul amri wad du'a haka lam na ubarni li yaf'al li yakul ahadukum li yaktub li yaqra ahadukum dayan ku ya karanta ana ce wannan lam din mene lamul amri lam na umarni haka na addu'a shi ma walijazillahu kullan khairan walijazillahu kullan khairan walijazikumullahu kullan khair to lam na addu'a kenan misali sai a shafe ya din me kan yajazikumullahu ka gane misali sai wanne sai lafin nahi la taf'al la ta'kul la tazhab ilayhi kaga ita ta dore ana ji la taf'al karka aikata lafin nahi wadda yaka Allahumma la tu'akizna na addu'a shi ba za ce na hani bane na roƙo ne Allah karka yi ba kaman kana hana mutum kana cewa la taf'al bane Allahumma la tu'akizna in nasina aw akhtana wa in aqul in af'al in lam af'al wa in lam yaf'al ma amuruhu la yuzdananna ko da yake galam amma yana cewa in yasriq shine fi kyau misali kaji daure kauna kai anan ko yasriqu ne amma so da in yasriq faqad saraka akul lahu min qabl in ya sata ma ba mamaki ai dama ɗayan ɗaki maman su suna so su cakka masa magana duk da ba san shi bane ba san shi sarki shine annabi su din ba su da sun faɗa ne kawai
ba da su san shi bane shi ko fasar rayi su fi nafsi sai koyi amsa a zuciyarsa bai ga wala mibda lahu bi me amsa ce antum sharrun maka aje ko da ma mu barayi ne ai kun fi ko mu ku yi baban ku ƙarya ku ɗauke ɗan uwanku ku ce za ku je kiwo da shi ku ce ba shi a rijiya da yiwa ku gan shi wani sun tsinto shi ku sai da shi da kuɗi ai an tumshen rumaka na wallahu alaihi wa to in yasrik in kenan sai ma yaf'al ana gani ma ya'kul ma yadri in ba da ya zo da wani abu a ƙarshe ya itisali da wani a ce kaman na'ibin suna kaman a ce damiri ba ana ganewa damirin suna kaman wa mai rika yawwa ma da man cewa wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi kaga yabkhalu da yake ba ma ana ji mahama yakun min shay'in mahama yakunu ne amma sai a ce yakun wa mahama yakun min amrin saboda mahama sai yakun ta samu dauri to man din ba wa man yaglul min kunna wa man yaglul haka wa man yaglul cikin suratul ahzab shi ma kaga wa ma kana bi an yagul kaga dauri saboda an allan izan kai lamu kai ko so wancan wa ma kana an yagulla wa man yaglul an yagulla fataha ne an yagulla wancan na farko amma saboda an me yin fataha ne amma man fadauri take yi wa man yaglul ya tibi magalla wa ma kana bi ayyuhalla ko an yagulla da fataha saboda an cikin hurufin cikin nawasibu ne wannan kuwa cikin jawazim wa izma wa ayyu haka ayyu shi ma in yazo wa izma da izma ya ko izma ya sharab ana ganewa to in yazo shi ma dauri yake yi jazimi ne haka ayyu ayyukum ayyu din yazo kafin fi'ili mudari ana ganewa to inda yazo kafin fi'ili mudari shi ma ban tuna misalin sa a kusa ba haka mata ya akul mata yamshi mata yazhab wa ayyana haka wa aina haka anna ana gane aina ya akul aina yazhab ayyana shi ma in yi zuka fili mudari wa anna da haisu ma da kaifa ma da izan amma izan a waka kawai misali aina ma tuwallu ainihinsa tuwallu ne amma sai aka yi jazma da shafe nuni kaga daman mun ce ko da kaga sukuni zahiri dauri ko kuma hassun nuni to aina ma takunu yudrikumul maut da aina ma takunu ne amma aina ma ta kawo me ta share ka gane haisu ma takunu shi ma ba za ta takunu na ba an gane wannan wa kaifa ma haka kaifa ma yakun min amrin ba za a ce kaifa ma yakunu ba ko yakunu na ba in jam'i ne in mufradi ne yakun sai izan yaf'al shi kuma a cikin waka fi shi ne kasatan waka yake zuwa kawai ba a zube ba
ina ganin in mun samu whiteboard next class wannan kamata ya mu dauke su mu rubuta mu bada misalan su a rubuce ne zama a rike su dan naga suna da yawa wannan kaga da wasu 18 ne su kuma na wasu guda 10 Allah ya yarda amu kwana na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi